Basti DJ ba. Komai daɗin duniya dole sa sai ka tsaya. Daɗin amsar tambaya ni na san sai an biya. Menene ke faruwa al'umma ke damuwa? Komai in zai afkuwa ya zama zanen zabuwa. Me zagi na banji ba, na san bai san gobe ba, bai san me zai faru ba. Ko yayi mun ko bai yi ba, ba zai sa in cutu ba. Kan aiki na zan tsaya, bamban rodin duniya. Me kyautar buzin kaya, me saka jin kai ka iya. Ko ka ce in ban yi ba, kowa ba zai yarda ba, ba zai sa in kwari ba. Ba ni ne samun ka ba dan kai zan rayu ba. In ba ka so na, to waɗansu na so na ka. In ba ka bi na, to waɗansu na bi na duka. In ba ka ji na, to waɗansu na ji na haka. Me yasa ka gulma, kai ta kanka kai ma. Karkaya da dama, kai fushi da kurma. Ko ka cutan ya bari, baya rusa mai shiri. Dan shi baya jin fari, Allah shi ne mai tsari. Ban kallon aibin wani, ko in furtawa wani, ba na kai sukar wani. Matsalata ce matsalata, kuma na kame darajata. Wani bai sa in yi mugunta, abu in Allah ya hukunta, hakan za a yi kadarta. Hakanan muryata wasu ke gane ta, wasu in na rubuta su kisan su karanta, wasu in na karanta su jin sautinta. Ko sun kushe ban damu ba, an ce su ne ban yarda ba. Allah shi ne mai gobe, in yayi ma ya za ai kuma. MD Family.